ga shugabanninmu da suke high table sannan da sauran 'yan uwana da kuma mata, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To dangane da godiya ga wannan kungiya ta MEDA, sai dai mu yi shi a takaice, domin MEDA ba karamin ci gaba ta kawo mana ga mu masu sana'ar walda ta karamar hukumar jama'ar ba da ma Bauchi sai gabaki daya. Na farko dai muna zaune haka kamar zan ce kara zube, mu masu sana'ar walda muna ganin kamar muna da kungiya, amma kungiyar ba ta wuce iyaka karamar hukumar jama'ar ba. Amma zuwan MEDA ta ce mana ba haka ake yi ba, abin da ake yi ana yin rijista ne da jiha da kuma ƙasa baki daya. Muna tunanin ya za mu tattara wannan kuɗi domin mai wannan abu. MEDA ta ce insha Allah ita za ta yi mana. MEDA ita ce ta mana certificate, wanda yanzu certificate din yana nan a wajen mu mun ajiye shi. Da haka wannan ma ci gaba ne. Sannan muna zaune, MEDA ta fitar mana da wani gasa wadda za mu yi kere-kere wanda zai taimaka wa mata yadda za su sarrafa shinkafa da gyada da waken suya. Alhamdulillahi muka yi bakin kokarinmu, muka zo muka yi wannan kere-kere kuma aka ba mu kyaututtuka masu tsoka, wadda daga cikin wayannan wasu suka ƙara sayan kayan aikin sana'arsu, suka ƙara inganta sana'arsu. To alhamdulillahi gaskiya muna godiya bisa wannan. Bayan haka kuma MEDA ta sake zamanantar da mu, ta ɗauke mu ta kai mu har garin Bauchi, ta haɗa mu da makaranta Federal Polytechnic Bauchi, ta haɗa mu da ita domin ta ƙara mana ilimi, mu ƙara wasu kwasa-kwasai ne da za mu inganta wannan sana'a. Kuma alhamdulillah mun je mun yi workshop na kwana 2 a wannan waje, an nuna mana wasu injina da yadda ake sarrafa su. Haka gaskiya wannan kungiya ta MEDA babu da zamu ci sai mu ci Allah saka da alkai, kuma ta dasa mu ko bayan tafiyar MEDA insha Allah za mu ci gaba da inganta wayannan abubuwa. Ubangiji Allah saka da alkai.